idan ka zo roƙon Allah ka roƙi Allah irin yadda ɗan ƙanƙanin yaro yake roƙonka. In yaro ƙanƙani ya zo roƙonka ya san babu? Bai san babu ba. In ka ce masa babu zai yi shiru? In ka hana shi mai zai yi? Kuka zai yi. To kai ma haka za ka yi wa Allah. Ka ce kawai Allah a ban kawai. Allah ina so. In ka ga bai baka ba ka yi kuka. To Allah yana son haka. Ana fahimta? Ya ce in ka roƙi Allah ka ga baka samu ba to ka yi irin yadda ɗan ƙaramin yaro yake yi. In yayi ta yi ana bashi ko ba a bashi. Amma inda zai yi shiru ba ni sai ka ce babu, ya ce to ba shi kenan ya wuce shi ba, amma wallahi ya matsa sai ka nemo ko ta ina ne. To Allah da ba sai ya nemo ba, kawai bai ga daman ya baka bane, to sai ka matsa sai ya ga daman tunda akwai, kuma ya ba waɗansu waɗanda baya so ma, to balle kai da yake son ka. To wani lokaci